Bismillahirrahmanirrahim. Bayan dogon hutu da muka tafi Allah ya mana dawowa, wanda za mu ƙarashe abin da muka fara na Microsoft Word. A wannan bidiyon za mu shiga yin misalai ko kuma in ce yadda za ka yi amfani da abin da ka koya a Microsoft Word, bidiyoyin da muka yi, yadda kai ma za ka yi amfani da su a document ɗinka za ka yi aiki, ko kuma kuda na kuɗi ne ko kuma ba na kuɗi ba, yalla na karin kanka ne. Zan yi amfani da wannan document ɗin mai suna Basic Tools for English Use, wanda muka yi shi lokacin da muke koyon turanci tare da wasu abokanai. Yanda zan yi wannan bidiyon shine zan ɗauka abubuwan da muka yi, mu ga yanda ne editing ɗin wannan document ɗin, da yanda kai ma idan ka tashi ga rubutunka nan za ka yi editing, ta yaya za ka bi, wani approach za ka yi. Da na san wanda ya kalli bidiyoyin da muka yi tun daga farko har zuwa ƙarshe na Microsoft Word, na san abin ba zai bada wuya ba, saboda ko a lokacin ma muna yi muna bada misalai. Na riga na yi copying wannan text ɗin, na kawo shi wannan sabon document ɗin, ga rubutun nan a ƙasa, wanda kai ma an ka tashi za ka yi buɗe sabon document ne, ko da ta file sai ka danna wannan new ɗin, ko kuma ta shortcut ka danna Ctrl N, zai baka new document. To na farko in kuka lura a wannan document ɗin, bari mu je home, ka danna Ctrl Home zai dawo da kai farkon pejin ka. Za ku ga muna da wannan shape ɗin, sannan ga sunan littafin Basic Tools for English Use. Kana taɓa shape ɗin a sama za ka ga ya ce maka Smart Art Tools. To kenan Smart Art aka yi amfani da shi aka zana wannan shape ɗin. Za ka iya amfani da insert ka zo shapes ɗin nan ka yi wannan abin, amma ba da shi muka yi ba, sai da muka zo Smart Art wanda ke gefen shapes ɗin kenan. A nan ne za ka zaɓa kowane kalan art da kake so sai ka yi amfani da shi. To yanzu za mu je wannan document ɗin, sabon document ɗinmu, sai mu zo insert, sai mu zo wannan smart art ɗin, sai mu ƙasa, mu zo wannan all ɗin, ga sauran nan ko list ko wannan, amma to shi all ɗin ya ƙunshi wa'innan gaba ɗaya. Ga shi nan, wannan ne na yi amfani da shi, sai ka danna OK ɗin nan, zai fito maka da shi. To amma mun lura a nan ƙwaya biyu ne kaɗai, to kai ma a nan sai ka rage mai ƙwaya ɗaya. To a wannan wurin da ya ce maka type text ce, sai ka danna delete a keyboard ɗinka. Yanzu kun ga sun dawo ƙwaya biyu. To amma nawa bai da wannan blue ɗin, idan ka taɓa shi sai ka zo wannan change color ɗin nan, sai ka taɓa ko wannan ko wannan. In ka taɓa wannan zai baka outline, in ka taɓa wancan ɗayan ba zai baka baƙaƙen layin nan da ke waje ba, su ne outline ɗin. Sai nan kuma shine wajen da za ka yi rubutu, sai ka rubuta sunan littafin Basic Tools. Amma in kuka lura font ɗinmu ba ɗaya ba ne. Kun ga kalan font ɗin da ke nan, wannan sunan font ɗin Times New Roman yana da font 49, sannan shi kuma wannan, shi kuma sunan font ɗin nan Calibri, font ɗin shi kuma 48. To sai mun canza wannan font ɗin, bari na Ctrl Z. Ctrl Z shine kai baya ko ka danna wannan wajen in ka yi mistake kenan. Sai kai ƙasa ka nemo shi Times New Roman, gashi nan font ɗinka kuma 49. Za mu iya barin shi a 48 ɗin, Ctrl Z ko nan. Ka taɓa rubutun kai selecting highlighting, mun san yadda ake highlighting. Kuson ka ne zaka, wannan abin shine kuso, zaka zo gefen rubutun sai ka matse left click ɗinka sai ka ja, zai highlighting, sai ka zo nan ka zaɓa font ɗin da size ɗin shi, ka zo ƙasan nan sai ka ja shi ƙasa, saboda mu samu space ɗin da zamu rubuta wannan 4 ɗin da muka gani a nan. Sai ka koma wannan wajen naka, bayan ka janyo shi ƙasan nan, bari mu ƙara jan shi ƙasa. To sai ka taɓa wannan tsakiyan sai ka ɗan saukar da shi ƙasa haka, shi ma wannan ɗin nan sai ka taɓa shi ka saukar da shi haka. Kun ga yanzu mun samu wannan space ɗin. Shi kuma wannan sai in ka taɓa sai ka riƙe shift a keyboard ɗinka, sai ka ɗan ƙara ƙasa da shi. Shi ma wannan in ka taɓa sai ka riƙe shift a keyboard ɗinka, shi ma ɗin sai ka ɗan ƙara ƙasa da shi. To sai ka zo nan ka rubuta 4 ɗinka. Yanda za ka yi 4 ɗin, idan ka zo insert sai ka nema shapes, sai ka ɗauko wannan ko ka ɗauko wannan text box ɗin. Idan ka yi haka sai ka rubuta 4 ɗinka a nan, sai ka yi selecting gaba ɗayan shi, sai ka dawo home, ka canza mishi font, sai ka ƙara mishi girma, sai ka sa shi a tsakiya. To sai ka dawo wannan format ɗin, sai ka zo outline, shape outline, ka zo weight ka kai shi misali ya je 1.5, shikenan. Idan za ka yi saving sai ka zo wannan file ɗin ka danna save, ko kuma ka dawo wannan save ɗin da ke sama sai ka danna save. Zai tambaye ka a ina zai yi maka saving, ni na choosing desktop, sai ya ce ka bashi suna. To sunan da zan bashi basic.
sai ka danna save, za ka iya bashi duk sunan da kake so. To yanzu bayan wannan a ƙasan nan muna da by a nan, wato wanda ya rubuta littafin kenan, ko kuma document ɗin da kake shi ma waye ke auto ɗin document ɗin. Sai kai ƙasa kai enter, sai ka rubuta by ɗin. To yanzu by ɗin nan sai ka dawo wannan change case ɗin ka mai da shi upper case, sannan ka dawo nan ka danna tsakiyar nan sai ka bashi bold. Abinda muka yi a nan kenan, gashi nan. To sai shi ma na ƙasan nan wanda ya ce Abdulsalam ɗin nan, za ka iya dawowa insert, ka zo smart art, sai ka nemo shi wannan smart art ɗin da muka yi amfani da shi, ka danna OK, sai ka danna delete a keyboard ɗinka, sai ya baka ƙwaya ɗaya, sai ka rubuta sunan da za ka rubuta a nan. Sannan kuma za ka iya zuwa ka taɓa shi wannan ɗin, sai kai copying ɗin shi, ka zo nan home, ka danna copy, sai ka je ƙasa kai pasting ɗin shi, sai kai sake editing ɗin. To yanda za ka yi ƙwaya ɗayan nan saboda ka rage mishi girma, za ka iya rage shi daga nan. Amma za mu canza wannan da ya ce layout options ɗin nan, yana inline with text, ka mai da shi in front of text ɗin nan. To kana mai da shi zai dawo gaba amma a ta sama, sai ka sauko da shi ƙasa kawai, sai ka ja shi wannan ɗin nan, ka ja shi haka. To wannan sai ka mai abin da muka yi ɗazu, in ka zo format sai ka zo design, ka zo change color, ka mai da shi wannan color ɗin. To sai nan ka ba da sunan da za ka bayar. Za ka iya zuwa nan wurin ma ka rubuta sunan, sai ka ce Abdulsalam, misali ne wannan. Za ka iya sa duk sunan auto ɗin da ya wannan littafin da kake amfani da shi. Kakka manta ka rinka amfani da font iri ɗaya, ko kuma ka zaɓi kalan font ɗin da kake so in za ka yi aiki. Amma an fi amfani da Times New Roman. Shikenan. Yanzu mun sama peji na farko ɗin nan da muka yi, bari mu zoom out. A wajen zoom out nan, bari mu cire wannan. Mun yi zoom out ɗin sosai. Kun ga pejin mu nan na farko a wannan asalin namu ɗin, sai kuma ga pejin mu nan na farko da muka yi a wannan karan. Ko da baka iri ɗaya ba dai za a ga sun zo shigen iri ɗaya. To sai mu je pejin mu na biyu, acknowledgement kenan. Bari mu zoom in ya dawo 100%. A pejin mu na biyu wannan shine acknowledgement. Shi kuma wannan peji na biyun shi, in kuka lura shi ma ɗin bari mu dawo 100. A peji na biyun wannan, page 2 ɗin shi yana da acknowledgement, amma shi kaɗai ne a pejin. Acknowledgement ɗin shi kaɗai ne a pejin. To mu ma sai mu dawo wannan namu ɗin, sai mu zo acknowledgement shi kaɗai muke so a wannan pejin. To kenan preference ɗin nan da sauran duka za su tafi peji na ƙasa. To yanda wasu ke yi suna danna enter ya ta kai su ƙasa, to amma ba haka ya kamata su yi ba. Yanda za su yi shine su riƙe control a keyboard ɗinsu, sai su danna enter su ɗaya, shikenan zai sauka sabon peji na ƙasa. Ko kuma kamar yanda muke a bidiyon mu na sanda muna bayani, sai ka zo wannan layout ɗin nan, za ka zo breaks, sai ka danna page break, shi ma zai kai ka ƙasa, dai iri ɗaya ne da wancan. To amma sai kawai ka danna control enter ɗinka, ya sauka da kai ƙasa. To acknowledgement ɗinmu a wannan shine ya zo tsakiya, sannan wannan ma an kuka lura ya zo tsakiya. Akwai wani abu a Microsoft, idan ka taɓa rubutu zai nuna maka editing ɗin da ke kan rubutun. Wannan da nan taɓa shi, in kuka wannan abin ya dawo nan, a nan kuma yana gefen nan. To shine zai baka wannan space ɗin. Yanzu bari mu zo mu yi shi a nan. Acknowledgement ɗinka a nan capital letter ne duka, to shi ma nan ɗinka sai ka mai da shi capital letter, sai ka dawo home, ka zo wannan wajen ka danna upper case, sannan ka danna nan tsakiyar nan ya dawo da shi a tsakiya, sannan ka danna wannan B ɗin ya bashi bold kenan. To sai shi kuma wannan, kun ga a nan idan ka taɓa wannan wurin zai baka layi wanda ke nuna maka setin wannan rubutun. To amma a nan kun ga rubutun ba a nan yake ba, shi na wannan ne. To na wannan idan ka taɓa shi zai nuna ma ga setin shi inda yake. To kun ga shi ma wannan idan muna so mu mai da shi wurin can, sai mun zo mun taɓa wannan abun mun matsar da shi, OK, Ctrl Z, saboda kuso ɗin wannan abin yana kan nan, kan rubutun nan muke so. To sai mu fara selecting komai a nan, sai ka zo ka taɓa shi wannan na ƙasan nan, sai ka matsar da shi ka kawo shi nan. Shi ma nan gefen sai ka matsar da shi ka kawo shi nan. Shikenan rubutunka ya zo a tsakiyar nan shi ma.
ku lura yana da bambanci da taɓa nan, idan nan ka taɓa har wannan na tsakiya, har wannan ɗin nan zai dawo tsakiya ne. Misali ina taɓa shi kun ga ya dawo tsakiya, to ba wannan muka yi ba, wannan abun muka taɓa. To sai mu je na gaba, muna da kuma wannan font ɗin shi 14 ne, shi kuma wannan font ɗin shi 16 ne. To sai mu zo shi ma ɗan mu ƙara shi ya je 16. Sai kai highlighting, mun iya highlighting ai. Ko dai ka zo daga farko ka ja, ko ka zo kan shi kai double clicking, ko kuma ka zo farkon nan sai ka taɓa so ɗaya. Duk mun yi a wayancan bidiyoyin namu. Sai mu je editing na ƙasa, wanda shine preference. Preference a wannan shi ma irin acknowledgement ne, to ina jin zan tsallake shi saboda iri ɗaya ne da na saman mu, don mun gane. Sannan na tsallake table of contents, na tsallake introduction saboda iri ɗaya ne. Sai part of speech. To amma an kuka lura muna da page number. To in za ka sa page number a nan, sai ka zo insert, za ka ga page number, sai ka zo a top kake so, a saman pages ɗin, ko kuma bottom a ƙasa. To a ƙasa ne na sa wancan. Sannan muna da types of page numbers a nan, sai kai ƙasa ka nema page number ka da yama daidai da wanda kake so, ka zaɓi wanda kake so sai ka saka. A wancan na saka wannan color ɗin ne, wannan kalan, sai kawai ka taɓa shi, za ka ga kana page 2 ko page nawa kake, shikenan mun saka page number shi ma a wannan. Okay, ga preference ɗinmu inda na tsallake. To sai part of speech, wannan zai dawo fresh page, sabon page kenan. Sai ka rage control ka danna enter, ya dawo sabon page. To yanzu wannan za mu yi mai editing ɗin da ke jikin wannan. Yanda wannan editing ɗin yake, haka za mu mai da wancan. Muna da part of speech, kowanne capital letter da kuma bold. Sannan daga noun ɗin nan zuwa interjection shi ma yana da capital letter amma bai da bold. To sai mu zo wannan, sai mu danna part of speech ɗin nan mai da shi capital letter, mu zo nan AA ɗin nan mu danna uppercase. Sai mu zo daga kan noun ɗin nan, mu selecting, mu zo nan, shi ma mu zo nan mu danna uppercase, ko ka danna shift F3 a keyboard ɗinka, shift F3 ka danna so biyu, za ga gashi nan ya baka wannan. To shi wannan part of speech ɗin an sa mai bold, sai ka taɓa wannan, shikenan. Kar ka manta ka rinka yin saving tunda aiki kake yi. Idan masu amfani da desktop ne, su ya kamata su ta saving saboda zai iya ɗaukewa koyaushe. Sai kuma muna da noun ɗin nan. Idan ku kalla wannan, za ku ga space ɗin da ke nan da space ɗin da ke nan ya bambanta, amma a nan kuma space ɗin mu kusan sun zo iri ɗaya. Nan ne in ka taɓa ko ina a cikin wannan rubutun, sai ka zo wannan line spacing ɗin, shine zai rinka baka caccanza maka space kana gani. Sannan kuma za ka iya danna remove space after, dan space ɗin da ke tsakanin wannan rubutun da wannan shine wannan. Za kuma ka iya ƙara wani, duka za ka iya yi. To wannan noun ɗin yana da bold kuma yana da underline, kamar yadda yake a nan kenan. Sannan a ƙasa muna da example, ga example ɗin mu nan. To a ƙarƙashin example ɗin muna da wa'innan lines ɗin, wa'innan abubuwan ana kiransu bullets, su ne a nan sama ɗin nan. Da ka taɓa wannan arrow ɗin, za ga bullet library, sai ka zaɓa bullet ɗin da kake so. To a nan shi ma za ka zo basic ɗin nan, za ka yi selecting, kai highlighting duk abin da ke nan. Ok, mu gani zuwa ina ne, zuwa my father. To idan kai highlighting, sai ka zo wannan bullet ɗin na ƙasan nan, sai ka taɓa shi, shikenan gashi nan ka saka bullet irin wancan sama. To sai a ƙarƙashin nan muna da pronoun, wanda shi ma irin yanda muke a noun ɗin nan ne. Za ka taɓa wannan ka bashi bold, ka bashi underline. Ok, wancan na da underlining ko? Ok, mu ma mun yi underlining. To shikenan sai mu je na gaba. Wa'innan iri ɗaya ne, to saboda haka kawai za mu wuce. Yanzu za mu yi wannan editing ɗin ne. Idan ka zo wannan wurin, kana da subject, kana da predicate. Wannan subject ɗin shi ma bari mu bashi haka, shi ma predicate, wannan da wannan. To a ƙarƙashin Ahmad ɗin nan muna da subject, muna da predicate, sannan nan kuma muna da subject. To ya za ka yi ka rubuta wannan? Na san duk mun san yadda za mu yi. Wannan Ahmad ɗin za mu bashi underlining ɗaya, sai shi kuma wannan za mu yi selecting guda biyun nan, su ma mu yi underlining saboda wa'innan tare suke, wannan shi kaɗai ne. Sai ka zo wannan insert ɗin, ka zo shapes, ka zaɓa wannan arrow ɗin, sai kawai ka ja shi ƙasa haka. Ka riƙe control a keyboard ɗinka saboda ya tafi a seti, ko ka riƙe shift. Sai ka zo wannan wurin shape outline, ka mai da shi 1 a weight ɗin.
sannan color ɗin ka mai da shi black ɗin nan. To sai kai copying wannan, ka danna ka zo home, ka danna copy, sai ka danna kuma paste, zai fito ma da shi. Sai ka kama shi, okay, Ctrl Z, ka kama tsakiyan shi, sai ka matso da shi saman nan, yawwa. To yanzu sai ka zo nan da yace subject, yace predicate ɗin nan, sai ka dawo shi insert ɗin, ka zo ƙarƙashin shapes, sai ka taɓa wannan text box ɗin nan, sai ka ja shi haka, sai ka rubutu a ciki. Wannan shine subject, shi ma still ba ya shige. Ka editing ɗin shi ya dawo tsakiya shi ma, sannan kuma shi subject ɗin ya zama capital letter farko. Sai ka dawo format ɗin nan, ka ba da fill, ka ba shi baki, ka gama da subject kenan. Shi ma wannan sai ka copy ɗin shi, ka taɓa shi, ka dawo home, ka danna copy, sai ka ƙara danna paste. To yanzu wannan subject ɗin shine sai ka mai da wannan rubutun cikin kuma ya koma predicate. Shikenan shi ma. To sai kuma na gaba muna da wannan the prophet ɗin nan. Shi ma irin wannan ne. Ina the prophet ɗin yake ma, gashi nan. Sai kai selecting ɗin the prophet, sai kai underlining ɗin shi. Sai ka zo wurin wannan the subject ɗin, sai ka danna tab, zai matsar ma da wannan, ya fito maka da wannan the prophet ɗin. To shi ma sai ka zo ka mai abin da kai a saman can, ka dawo insert, ka ɗauko shape, wannan ka ɗauko shi, ka zana shi kaɗan, ka riƙe shift, shi ma ɗin ka mai da shi weight 1, sannan kuma color ka mai da shi black. Sai ka sake dawowa ka ɗauko wannan, shi kuma daga nan ka riƙe shift, shi ma ɗin ka dawo weight ka ba shi 1, sannan kuma ka ba shi wannan color ɗin. Ki bai haɗe ba sai ka amfani da keyboard ɗinka ka matsar da shi. To sai ka copying wannan, ka ƙara danna home, copy, paste, sai ka rubuta sunan shi, shi kuma shine subject ɗin. Wannan kenan. To a ƙarƙashin wannan muna da kuma wani editing, wanda shine wannan wurin arrows ɗin, yawwa wannan. Idan ka dawo wannan za ka ga na saka shi ma, to za ka iya yi kai ma a naka, sai kai rubutun. Amma abin da nake so ne bayani a nan, saboda wannan arrows ɗin duk mun san su, kawai insert ne za ka zo shape, sai ka ɗauko arrow. Abin da nake so ne bayani a nan shine grouping. Bari ne saving wannan. Idan kana aiki ka rinka grouping, kamar yanzu wannan da wannan ɗin nan, wannan arrow ɗin daban yake da wannan na saman nan. To yanda za ka yi, idan ka taɓa guda ɗaya sai ka riƙe shift, ka ƙara taɓa ɗayan, sai ka dawo wannan format ɗin, za ka ga group a nan, sai ka taɓa group ɗin, yanzu sun dawo ƙwaya ɗaya kenan. To abin da muke a nan kenan, idan na selecting ƙwaya ɗaya za ka ga ya bani ƙaton box ɗin nan, wato ya yi selecting komai kenan. To yanzu na yi grouping ɗin ne. Idan ka zo ka danna group ɗin nan, zai baka on group. To zai yi maka on grouping kowanne, ta yanda idan na taɓa wannan za ka ga shi kaɗai ne, in na taɓa wannan shi ma shi kaɗai ne. Zan iya cire wannan, zan iya cire wannan. To idan ka yi rubutu, ka yi amfani da arrows ko ka yi amfani da shapes ɗin nan a word, to ka zo ka taɓa shapes ɗin ɗaya bayan ɗaya, ka taɓa wannan ka riƙe shift, ka ƙara taɓawa ka ƙara riƙe shift, sai ka zo nan ka danna group, za ka ga ya ma grouping wannan, ta yanda in ka matsar da su suna nan a tare. Haka shi ma sai ka riƙe shift, ka ƙara selecting wani, ka ƙara danna group, shi ma za ka ga yi selecting. Idan baka so sai ka danna on group ɗin nan. To wannan kenan. Akwai sauran bayanai da wannan kawai misali ne na bamu idan ka zo za ka yi aiki da kanka. Kun ga mun fara da wannan document ɗin ya zo ba a tsare ba, a wargatse kamar yadda yake a nan. To kuma a hankali muna ta editing, document ɗin na ƙara samun armashi. To haka kuma ya za ku rinƙa idan kuna aiki, ko wani ya ba ku za ku yi, kamar makarantu idan suna neman wanda zai musu typing ko wanda zai musu editing, za ku iya yi lafiya kalau insha Allah. Zan ƙara yin wani bidiyo wanda ke ƙara bayanin wurin editing, saboda akwai editing da yawa. Kamar yadda muke na ce, a Microsoft Word za ka rinka yawan amfani da wannan Home tab da Insert tab ɗin nan, sai kuma Layout tab ɗin nan. Su ne yawancin wa'inda aka fi amfani da su guda ukun nan. To ƙarshen wannan bidiyon kenan insha Allah, sai kuma Allah ya kai mu bidiyo na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullah.